Ya ga kudin ka sun ga maganar wannan ga Aleru ga wannan ma za ku yi magana da su ga wannan za ku yi magana ce kira ne na mutum za a kai wani kamfanonuwa ne yanzu a wannan check din fa na ka rubuta wa AA ranar check din ka kira mun nan da za a kira za a so wani kamfanonuwa ne yanzu A bar gauna. yawa yana son wasu kamfanonuwa ne ba za su shi turo wani abu a bashi yanzu nan muna wannan ina jin ka tisha ma ba gajiya ya gari na Wata Maryam Gombe. to ya gari karuna Karuna ne kira mai kudi da mai kudi mai kudi da mai kudi an haɗu yau ka wallahi na zo ne zan si wasu kamfanonuwa ne kwaya 16 yawwa Wai da wa kake waya ne? Karuna wallahi ina nan wajen hotoro yawwa